babu kawai da yara ne. Nawa kina wannan? Ana ake sayarwa? A babu. Kuma, an faru da kafin da.
Naweza. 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 Naam. Okay, sasa. Nashukuru. Wannan da za su zo a kwakwale kawai a cikin katon da su kawai da kawai.
kai karin kuwa? Aka san masu da na kunta da mutane. Sai su da. Oh, ga, okay. Kaga karatun kenan. Ina son gama gane mashin ne sai yanzu nake gane shi. Okay, ba ni ya nan ba sa ba tukuna. Kana sa wa ke. Okay. Asali aka je koma kasa. Wannan miro ne? Miro. Ka gama ka hada ka sa mai nan da zan. Shikenan goyo. Ina suna sai ruwan gwanin. Yau da shago. Bayan da shago yau da su bai ma. Okay. Kawai ciki ne. Yanzu, ita bai nake son yi maka ba. Wannan kun sai shi naira da nawa, da ta musu. Ku tara. Wannan ba shi ba. Ba shi daga cikin daki ko kuma shi. Ni ga yasi sasa cikin daki. Wannan mutum ya hau kai ba zai kare ba ne lalu. A gyara? Zama ok, na yara ko? Dama kudi ya samu ba kudi kamar yace wannan zai ce kun kyauta ma da wani zai kai kudin ya samu a yi kasan wani suka kamfani mun samu sun kera wannan ya amfani a kera wannan ya yi kuma muna nan mun samu kudi na ba kera komai ba yawan so da na mutane zai je karin da shi